Assalamu alaikum mai sauraro. Barkanka da wannan lokacin. Kana sannunka da jimirin juyowa cikin wannan channel mai dumbin albarka. A yanzu haka muna tafi da shirin labari na kaɗan daga cikin na ranar Juma'a. A don haka muke so ku ba mu hankalinku domin ganin shirin nan tare da mu kada ku bari a baku labari. To amma sai dai muna mai ƙara tunatar da ku da ku daure ku danna mana subscribing. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun aikace-aikace da shirye-shiryenmu da muke yi da zaran mun ɗaura su akan lokaci. Taufa kai tsaye ga shiga cikin shirin labari na. Rikici ya barke tsakanin Presdo da Abba Galadima a yayin lokacin da ya kai wa Sumayya ziyara domin zai karɓo ɗansa. Kamar yadda ya saba yana zuwa ya ga ɗansa ya juyo, to amma wannan karan kuma fa mai martaba ya umarce sa da dole sai ya karɓo ɗansa, idan ko ba haka ba shi zai sa a karɓo sa, wato ko ba a ce ta lumana ba zai sa a karɓo sa ko ta ƙarfi ne. Bayan ya zo ya ga ɗansa ya tabbatarwa da wato Sumayya cewa mai martaba ya umarce sa da ya karɓo wato jaririnsa, duk da cewa shi ma ba haka ya so ba, amma yana mai ba ta haƙuri. Presdo yana jin su ya iya tanka musu domin yana so a zo gaban da zai sa baki ne, kuma an zo. Ya tabbatarwa da Abba Galadima cewa ya yi haƙuri, amma gaskiya ba zai tafi da yaran nan ba, domin idan aka raba Sumayya da jaririnta tamkar an mata zalunci ne, sannan hakan bai dace ba ko kaɗan. Kar da su ga dan suna da mulki ko kuma iko ya sa su dinga yin abin da bai dace ba. Wannan abin bai dace ba, kuma sannan ba zai bari hakan ya faru ba. Yana mai ba da haƙuri kan cewa wato ba za a fita da wannan jaririn ba. Tabbas mai ita da dace ta zauna da wannan, ta shayar da shi sannan ta tufatar da shi, kana ta ba shi tarbiyya matsayinta na uwa a wajensa. Amma tabbas idan ko ba haka ba, to gaskiya ba a yi adalci ba, kuma yadda Presdo yake faɗa. Sumayya ta nuna cewa ita ma gaskiya fa ba za ta iya ba da jaririn nan ba. A yanzu haka shi Abba Galadima abin ya juye mai. Ga mai martaba ya umarce sa ya je ga 'yar Sardauna. Ga ya ce ya biya ya ɗauko jaririnsa. Idan bai karɓo sa ba, shi mai martaba da kansa zai sa a karɓo. Kuma bai son a ce an tada wa Sumayya hankali ko abin ya zamo cece-kuce a tsakaninsu, domin hakan wani madafa za a samu na raina wato masarauta. Ba a gama da wani wato matsalan ba an ɗauko ta, ko jimawa ba a yi ba da matsalan Shamsiyya. Ga shi wannan na Sumayya ya ƙara kunnowa kai. A dinga cewa masarauta tana shiga wato cikin kotu da wani wanda yake bashi da makamin komai. Tabbas wannan ƙasƙanci ne ga masarauta, amma mai martaba saboda ɓacin rai ba zai so a raina masarauta ba. Hakan yasa a yanzu haka yake da yacce zai yi ya ga ya sa wato an yi wa Sumayya abin da ita ma ba ta ji daɗi ba, domin tun da ta ɓata musu to ita ma sai ta fuskanci hukunci daidai abin da ta aikata. Domin a yanzu haka abubuwan da ta aikata wa mai martaba kwata-kwata bai ji daɗinsa ba. Masu sauraro, a don haka muke so ku daure ku danna mana subscribing, domin nan ba da jimawa ba za mu sako muku shirin labari na ku ga yacce ta kasance nan ba da jimawa ba. To amma sai dai fa muna mai ƙara roƙonku da ku daure ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne kaɗai zai dinga ba ku damar samun shirye-shirye da rahotanninmu da muke yi su dinga isuwa gare ku da zarar mun ɗaura shi akan lokaci. To masu sauraro, bissalam.